godiya ta tabbata ga Allah, shi ne wanda ya cancanci yabo da godiya. Dukkan alkhairi yana hannun shi mai girma da buwaya, kuma shi ne mai iko akan komai da komai. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina yabo gare shi, shi ne wanda yake bayarwa mai yawa mara iyaka. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai ba shi da abokin tarayya, ya tsarkaka daga duk wani makamanci da wani wanda yake iri, shi ne shi kadai wanda ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah madaukakin sarki ya aiko shi don ya zama rahama ga duniya gaba ɗaya, kuma ya zama abun koyi ga halittu maza da mata, manya da yara, aljanu da mutane, ya zama musu abun koyi gaba ɗaya, sannan kuma ya zama hujja akan halittu gabaki ɗaya, ya isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala zuwa gare su. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da shi da sahabban shi da iyalan gidan shi da waɗanda suka biyo hanyar su har zuwa ranar sakamako, ranar da kowane mai aiki zai ga abin da ya aikata a gaban gidan shi ba tare da inkari ba. Bayan haka, bayan Allah mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Mu sani cewa tsoron Allah shine mafificin guzuri da bawa zai tattara domin wannan tafiyar wadda take mai tsawo domin komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan ku farka daga gafalar da kuke ciki da dumaucewa da rayuwar duniya, domin mu sani cewa ɗan damar da Allah ya bamu a wannan rayuwar ta duniya dama ce ‘yar kaɗan. Sannan mu sani tashi da kuma fita daga wannan gidan zuwa komawa gidan lahira ya kusa, ba lokaci bane mai tsawo. Mu sani cewa lallai lokaci ya kusa da za mu koma zuwa wurin da za a ba wa kowa sakamakon abin da ya aikata a wannan rayuwa, ko dai sakamako na alkhairi ko kuma kishiyar haka. Da haka mu ji tsoron Allah, mu sani da tsoron Allah ne za mu samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah subhanahu wata'ala a ranar alkiyama. Ya ku al'ummar musulmi, a yanzu muna wani lokaci wanda muke jiran wani babban al'amari wanda yake gabato mu. Al'amari wanda alfijir ɗin shi ya kusa kullowa. Al'amari ne wanda yake bakunan al'umma ko ina za ka ji suna furta shi a yanzu cewa gashi nan ya kusa zuwa, gashi nan ya kusa matsowa. Al'amari ne wanda zuwan shi alkhairi ne ga al'umma. Al'amari ne wanda idan ya halartu to albarkar Allah ta riga ta halartu kenan. Al'amari ne wanda idan ya zo ci gaba da alkhairi da kuma yaɗuwar imani da gyaruwar zuciya ta zo. Wannan al'amarin ba wani al'amari bane face watan Ramadan, watan da Allah madaukakin sarki ya zaɓa ya fara saukar da alƙur'ani a cikin shi, watan da ya Allah madaukakin sarki ya saukar da alƙur'ani domin ya zama shiriya ga mutane, sannan kuma ya zama bayani a fili da al'umma wanda za su gane inda za su dosa domin fuskantar Allah mai girma da buwaya. Wata ne wanda alkhairan shi ba su da iyaka, falalolin da suke ciki ba sa ƙididduguwa. Wata ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya tattare shi domin ya yi ruwan rahama ga bayi, ya saukar da alkhairai marasa iyaka ga bayi. Wata ne daga cikin watanni, daga cikin lokuta wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa ya fifita shi akan wasu lokuta da yawa waɗanda ba su ba. Don haka duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da riskar wannan lokacin, Allah ya yi mai falala, ya yi mai rahama, ya kawo shi wurin da ake rabon alkhairi, illa abin da ya rage ya dage ya bi hanyoyin da ake samun wannan alkhairan da wannan ruwan rahamar, shi ma ya tabbatar cewa ya taɓa shi.
lallai mai hankali wanda ya san abin da ya kamata ya san abin da yake yi shine wanda yake tsayuwa tsayin daka ya ribanci wannan watan idan ya zo domin ya samu wannan alkhairan da Allah yake rabawa a cikin shi. Wanda yake taɓaɓɓe kuma asararre shine wanda yake gafala ya kauda kai daga irin waɗannan lokutan na alkhairai da Allah yake rabu a cikinsu, ya shagalci da wasu abubuwa na sha'awa-sha'awan shi na son zuciyar shi da kuma jin daɗin rayuwar duniya. To wanda ya faɗa wannan tarkon, wanda shine ƙarshen asara ƙololuwa ta asara a rayuwar bawa, a ce Allah ya azurta shi da samun kanshi a cikin lokuta na rabon alkhairi, amma an gama rabawa shi kuma bai azurta ya samu wannan alkhairi da Allah madaukakin sarki yake rabawa ba. Lallai watan Ramadan ya bayan Allah wata ne wanda yake na shuka, ba wata ne wanda ake yin shuka a cikin shi ba, wata ne wanda ake girban abin da aka shuka a cikin shi. Ba shi ne watan da ake yin shuka ba, ba kuma shi ne watan da ake yin ban ruwan shuka a cikin shi ba. Shi wata ne na girban abin da aka shuka. Haka kuma watan Ramadan ba shi ba ne watan da ake shiri a yi tattali domin fuskantar shi. A'a, shi wata ne wanda an riga an gama shiri, an gama tattali, zai zo ya same ka gama shirin ka gama tattali, ba abin da ya rage maka sai aikata abin da ake so a aikata a cikin wannan watan. Duk lokacin da bawa ya ga samu kanshi a cikin waɗanda ba sa shiryawa, ba sa yin tattali, sai sun samu kansu a cikin irin wannan lokutan, to wannan alama ce daga cikin alamomi da suke nuna cewa ba ka cikin wanda Allah zai yi ma alkhairi, waɗanda Allah zai datar a cikin watan Ramadan. Da haka daga lokacin da ka tsaya kana jiran sai Ramadan ya zo, za ka fara kaza, wannan dalili ne daga cikin dalilai wanda suke nuna Allah ba zai maka tawfiki a watan Ramadan ba. Domin Allah madaukakin sarki ya faɗa mana daga cikin sifar munafikai, Allah ya ce walau aradu khuruja la a'addu lahu uddatan walakin kariha Allahu bi'atahum fathabbaqahum wa qila khudhu ma'al qa'idin. Allah ya ce inda da gaske suke yi suna so su fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su je su yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da gaske suke yi da tun kafin lokacin jihadin ya zo da a'addu lahu uddatan, da sun yi irin tattalin da ake yi domin shirin fuskantar lokacin jihadi, amma ba su yi wannan shirin ba. Allah ya ce walakin kariha Allahu bi'athum, Allah ma bai so su fita ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da haka fatabbaqahum, sai Allah ya sa musu kasala da ragwanci cewa bari sai abin ya zo, bari sai ranar da za a fita, bari sai ranar da za a fara. Allah ce Allah bai so su fita ne don haka fatabbaqahum, sai sa musu rauni da kasala da cewa zan yi sai kaza, sai Allah ya sa musu wannan cutar a cikin zuciyarsu. Allah ce wa qila qudu ma'al qa'idin, Allah ce ku zauna tare da masu zama, ba a buƙatar fitar ku. Daga lokacin da kaga ka kasa yin shiri, ga Ramadan na ta matsowa, ga lokaci na ta ƙurewa, kana cewa bari dai sai an fara, bari sai an ga wata, bari sai kaza ya faru, alama ce cewa Allah baya son ayyukan alkhairinka a watan Ramadan. Allah kuma ba zai dacar da kai da alkhairi a cikin wannan watan ba. Daga in ka ga mutum ya tashi ya fara shiri kafin watan ya zo, to wannan dalili ne na cewa Allah madaukakin sarki yana shirye ya karɓe shi a watan Ramadan, ya datar da shi da ayyuka na alkhairi. Shi yasa ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan watan Sha'ban ya kama, yana dagewa sama da kowane wata a wurin azumi da sauran ibadu, wanda zai saba ma kanshi yayi shiri na fuskantar Ramadan kafin Ramadan din ya zo. Amma daga lokacin da ka zauna, to alama ce ta cewa kana cikin haɗari, kana cikin matsala dangane da alaƙarka da Allah idan watan Ramadan din ya zo. Da haka watan Ramadan yana buƙatar a gabawa a yanzu yana cikin shiri. Duk wani shiri da ake buƙata na fuskantar watan Ramadan din a ganshi a aikace yana aikatawa. Wannan shine alama da cewa Allah madaukakin sarki ya karɓe shi,
kuma Allah zai datar da shi da alkhairi a cikin watan. Lallai babu makawa dole ne ga bawa musulmi mai imani kafin watan Ramadan ya zo ya tsaya ya shiri domin fuskantar watan. Lokaci ne wanda idan baka yi shiri ba to alama ce kamar yadda ya gabata na cewa ba za ta samu dacewa ba, domin Hausawa suna cewa ba a baka gora a ranar tafiya. Ba zai yiwu sai watan Ramadan ya shigo ba ka ce a lokacin za ka fara ayyukan alkhairi, a lokacin za ka fara kaza, a lokacin za ka fara karatun alkur'ani, a lokacin za ka fara sallolin dare da qiyamul layl, a lokacin za ka fara sadaka da taimako. Wannan alama ce ta cewa baka shirya ma watan Ramadan. Ana shirya ma watan Ramadan tun kafin wata ya kama da ayyuka na alkhairi da yawa. Daga cikin abubuwa muhimmai wanda bawa yake farawa da su domin fuskantar watan Ramadan da kuma tattali da shiri domin ya samu watan Ramadan da dacewa a ciki, ibada mafi girma ta farko da ake farawa da ita shine tuba da neman gafarar Allah subhanahu wata'ala. Domin mu sani cewa zunubi yana da tasiri a zuciyar bawa da gaɓoɓin bawa. Yana daga cikin shu'umci na saɓan Allah shine zunubi yana hana gaɓoɓinka su aikata ayyukan alkhairi. Gwargwadon yawan zunubinka, gwargwadon nauyin ibada da kuma nauyin aikin alkhairi da za ka rinka ji. Da haka idan akwai zunubai a jikinka, duk yadda ka kai ga niyya da cewa in Ramadan ya zo za ka kwana kana sallah, za ka sauke alkur'ani, to Ramadan din na zuwa waɗannan zunuban ba za su iya barin gaɓoɓinka su yi wannan aikin da kake fata ba. Tasirinsu ba zai iya barin jikinka ya yi aikin da kake so ka aikata na ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan ya nuna mafificin abin da bawa zai fara da shi kafin Ramadan ya zo shine ya lizinci tuba da neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. In dai ka kuskura ka samu ka dace da gafarar Allah kafin watan Ramadan, to za ka ga abin mamaki wurin tasiri da kuma ayyukan da gaɓoɓinka za su rinka yi wurin bin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin watan Ramadan. Saboda ka kakkaɓe nauyin da yake hana ka aiki, ka cire duk wata damuwa da duk wata tsatsa wadda take hana Allah ya kusanto da bawa zuwa gare shi. Allah baya kusanto da kai da datti a jikinka, da ƙazanta a jikinka, amma daga lokacin da ka tsarkake jikinka, ka samu gafara, ka samu tuba daga Allah, to daga lokacin Allah zai rinka kusanto da kai zuwa gare shi. Gwargwadon kusantowarka zuwa ga Allah, gwargwadon dacewa da Allah zai rinka yi maka wurin aikata ayyuka na alkhairi. Da haka duk wanda yake son dacewa da ayyuka a watan Ramadan, to tun yanzu ya zama ƙofar tuba ita ce a gaban shi, ita ya tasa a gaba, ya sa neman gafarar Allah daga ayyukan da yake aikatawa. Dukkanmu kowa ya san irin abubuwan da yake aikatawa, ya san irin zunuban da suke ba shi cikas na alaƙar shi tsakanin shi da Allah, ya san abubuwan da yake aikatawa wanda waɗannan ayyukan su ne suke zama mai katanga da kariya wanda za su hana shi kusantar Allah subhanahu wa ta'ala. To mu tsaya mu kalli waɗannan ayyukan, mu nemi gafarar Allah daga ɗaiɗaikun laifukan mu manya da muke aikatawa da kuma umumin laifukan da muke aikatawa gaba ɗaya, waɗanda muke iya tunowa da waɗanda ba ma iya tunowa. Idan muka dace da gafarar Allah da rahamar Allah da tuban Allah subhanahu wa ta'ala, to lalle za mu ga abun mamaki wurin ayyukanmu da ibadojinmu da kuma kusancinmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata mai alfarma, wannan wata mai daraja na Ramadan. Da haka ba ana neman tuba a wurin wane da wane kaɗai mai aikata sako, mai aikata zunubi, mai aikata laifi bane. Kowa ya san nashi, kowa kuma ya san irin abin da yake aikatawa, kowa ya san me ya kamata ya fuskanci Allah subhanahu wata'ala da shi domin neman gafara ɗin da tuba. Kuma tuban ya zama tuba na gaske, Allah ya ga zuciyarka cewa da gaske kake yi, tuban kake nema, gafarar Allah kake nema, to wannan kofar Allah a buɗe take, yana karɓar tuba na bayin shi, komi girman laifinsu, komi kuma yawan abin da suka aikata na zunubi. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله
inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayansu komi yawansu komi kuma tarin zunuban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa mana Allah madaukakin sarki yana cewa ya ibn adam law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira Allah yana cewa ya kai dan adam inda zaka zo min da zunubi wanda yawan zunubin ya kai cikin ƙasa gaba ɗaya saboda yawan shi tun daga ƙasa har ya taɓo sama saboda yawan shi sannan ka haɗu da ni babu shirka a cikin aikinka Allah ya ce ni kuma zan zo maka da cikin ƙasa na gafara da rahama in gafarta maka abin da ka aikata da haka ba a ɗeba tsammani daga rahamar Allah duk wanda ya tuba ya koma ga Allah to Allah zai karɓe shi zai kuma kakkaɓe mai abin da yake aikatawa na sabo da haka wannan shine babban aiki da bawa yake fara fuskantar watan Ramadan da shi shine lizimtar tuba da kuma neman gafarar Allah subhanahu wata'ala abu na biyu daga cikin ayyukan da bawa ya zai aikata domin fuskantar watan Ramadan shine addu'a babu wanda bai da buƙatar addu'a domin fuskantar watan Ramadan domin dukkan ma'anan babu wanda ya isa ya ce maka zai kai watan Ramadan ba wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce shi zai kai watan Ramadan babu wanda ya isa wannan ajalin a hannun Allah subhanahu wata'ala shi kadai ya kadaita da wannan sannan kuma babu wanda ya isa nan a cikin mu yace idan na kai watan Ramadan zan yi aikin alkhairi a cikin watan Ramadan zan samu dacewa da yin aikin alkhairi a watan Ramadan ba wanda ya isa wannan kana iya zuwa ka kai watan Ramadan din Allah ya jarrabe ka da jarraba wanda za ta shagaltar da kai daga bautar Allah subhanahu wata'ala kana iya kaiwa watan Ramadan din yadda mutane suka shagalta da neman duniyar nan wani abu kawai ya faɗo ma na harkoki a janye ka kawai ka faɗa ka ci gaba da harka ba za ka faɗi ka ba sai bayan sallah sannan ka tuna cewa watan Ramadan ya wuce dukkan mu ba wanda ya isa ce yana da garanti da cewa idan Ramadan din ya zo zai iya yin aikin alkhairi a cikin watan Ramadan da haka kenan babu wanda bai da buƙatar addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala abu na farko Allah ya kai shi watan Ramadan din abu na biyu kuma in an kai shi watan Ramadan din Allah ya bashi tawfiki yayi abin da Allah yake so a watan Ramadan daga waɗannan addu'o'in guda biyu babu wanda baya buƙatar su shi yasa ma ya zo daga magabata da suka gabata sun kasance suna addu'a suna roƙon Allah tsawon wata 6 cewa Allah ya kai su watan Ramadan wata 6 suke yi suna addu'a kafin zuwan watan Ramadan kullun suna addu'a suna roƙon Allah ya azurta su cikin waɗanda za su samu kansu a watan Ramadan sannan bayan Ramadan ɗin kuma za su yi addu'a wata 6 Allah ya karɓa musu ayyukan da suka aikata a cikin watan Ramadan ɗin wannan shine addu'a da kuma muhimmancin fuskantar watan Ramadan da ita ka roƙi Allah ya kai ka watan kuma ka roƙi Allah ya dacar da kai daga cikin waɗanda za su iya ribatar wannan watan domin ba kowa ne yake samun wannan ba wani gashi a raye a yau amma kuma kafin watan Ramadan ya tsaya zai yi watan Ramadan ne a cikin kabari shi wani kuma gashi a raye kuma zai riski watan Ramadan din amma kuma Allah ba zai datar da shi da ayyukan alkhairi a watan Ramadan din ba wani ma a watan ne zai samar ma kanshi ayyukan sharri wanda bai aikata su a baya sai watan ya zo zai samu ƙofofi shedan zai buɗe mai ƙofofi da zai gansu ga su nan iri-iri na aikata sako da zunubi ya zama watan ya zama mai wani wuri wata gona da zai shuka sharri a rayuwar shi wanda har abada wannan sharrin zai ci gaba da bin shi don haka muna buƙatar addu'a da roƙon Allah ya kai mu watan Ramadan lafiya sannan kuma Allah ya ba mu ikon aikata ayyuka na alkhairi a cikin watan Ramadan bayan tuba da muka yi da neman gafarar Allah subhanahu wata'ala sannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata musulmi ya fuskanci watan Ramadan da shi shine ya bar kasala da cewa zan yi duk abin da ka san cewa wannan abin ana fuskantar watan Ramadan da shi to ka aje komai kawai ka shiga ka fara aiki ba ka buƙatar sa rana ba ka buƙatar sai ran kaza
sai bayan kaza sai lokaci kaza sai sauran kwana 7 Ramadan ko sai an kusa ganin wata ko wani abu makamancin haka ana buƙatar nan take ka tsaya ka fara aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗaitar da mu akan irin wannan da cewa ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wa la ta'taz. Ka faɗaitar da kanka, ka dage, ka sa naci duk akan wani abu da ka san wannan abin zai amfane ka. Manzon Allah ya ce kada ka gajiya, kada ka sa kasala, kada ka sa rauni a ciki. Da haka kada ka kuskura ko da wasa ka ce waɗannan abubuwan da ake fuskantar watan Ramadan da su za ka jira wai sai nan gaba za ka fara, sai sati mai zuwa za ka fara, sai kwanan da kwana kaza za ka fara, ba ka san a wanne yanayi za ka samu kanka idan wannan lokacin ya zo ba. Da haka ana ribatar damar da ake da ita da kuma lokacin da ka samu kanka a ciki. Shi yasa yana daga cikin addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake yi, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal. Ya Allah, ina neman tsarinka ka tsare ni daga kunci da damuwa, sannan Allah ina neman tsarinka ka tsare ni daga kasala da kuma gajiyawa. Kada in zama kasalalle cikin waɗanda in sun ji abu ba za su tashi su fara aiki ba, za su fara cewa zan yi bari sai lokaci kaza, bari sai kaza ya faru. Wa'annan yana daga cikin nau'i na kasala da gajiyawa wanda manzon Allah yake addu'a yake neman tsarin Allah ya tsare shi daga sharrin wa'annan cututtukan wanda suke hana bawa ya tashi ya fada cikin ayyuka na alkhairi. Sannan yana daga cikin ayyuka da ake fuskantar watan Ramadan da su kafin watan ya zo shine mutum ya fara tattali na ayyukan da'a, ya fara shiri yana aikata ayyuka na da'a kafin watan Ramadan din ya zo. Wanda yake so ya sauke alqur'ani a watan Ramadan, a ce har zuwa yanzu din nan wai bai fara karanta komai a cikin alqur'ani ba, wai yana so sai Ramadan din ya zo ne sai ya fara karatun alqur'ani. Wannan ba kai tattalin ribatar wannan damar a watan Ramadan ba. Wanda yake so ya tsayu yana qiyamul layl, wai yana so sai an fara Ramadan din ne sannan zai fara qiyamul layl, wannan ma bai yi shirin fuskantar watan Ramadan da yake qiyamul layl a ciki ba. Haka wanda yake tattali yana shirin yin azumi, wai har yanzu bai yi wani azumi wanda zai ɗan saba ma kanshi da zuciyar shi kafin watan Ramadan ya zo ba, to wannan ma bai yi tattalin ribatar watan Ramadan ba. Shi yasa za ka ga da yawa mutane suna shiga watan Ramadan da himma mai girman gaske da ayyuka na da'a, amma kafin a je rabin watan Ramadan sun gajiya sun sare a hanya. Me yasa? Saboda tun kafin Ramadan ya zo ba su yi shirin da ake yi da tattali na motsa jiki na ayyukan watan Ramadan kafin watan Ramadan din ya fara. Shi yasa duk wani abu da ake yi za ka samu ana da wani shiri da ake yi mai kafin lokacin shi ya zo. Hatta 'yan wasa in za su yi wasa ba kawai tashi ake yi a ɗauko mutum kawai a jefa shi a filin ƙwallo ya fara ƙwallo ba. A sai ya yi shiri, sai ya mammotsa jiki, sai ya yi abubuwan da ya kamata ya yi, sannan sai ya shiga ya fara yi. Saboda in ya shiga kai tsaye to akwai daidai gabar da zai kai ya sare kafin ya cimma abin da yake so ya cimma. Da haka kowane aiki na rayuwa haka yake. Ibadar da kake so ka yi, idan baka fara motsa jiki a kanta kafin lokacin ta ba, to za ka kai lokacin da za ka sare a cikin wannan ibada. Haka azumi, haka sallah, haka duk wata ibada, haka sadaka da kake so ka yi da taimako. Wanda yake so ya yi sadaka ya ciyar da mutane a watan Ramadan, ya shayar da mutane a watan Ramadan, ga mutane a cikin zafin rana tun kafin watan Ramadan din ya zo, ko bai fara ba ko da kaɗan ya fara ɗan gwadawa yana jarrabawa. Ko yana so kawai sai lokacin yayi ne faja'atan sai ya faɗo ya fara, wanda da ya fara kuma sai gajiya ta same shi, sai futur ya same shi, daga ƙarshe ya zo ya sare a hanya saboda bai yi tattali kafin watan ya zo ba. Daga duk wanda yake so ya lizimci wata ibada a watan Ramadan, to a yanzu ya kamata ya fara shirin wannan ibadar, a ga alamar tattali da motsa jiki akan ibadar sannan kafin zuwan lokacinta. Abu na biyar daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya fuskanci watan Ramadan da shi, ya yi shiri na fuskantar watan Ramadan da shi, shine ka tsare gaɓoɓinka, tsare jinka,
da ganinka da harshenka. Wayannan gaɓoɓin guda uku suna da matuƙar tasiri a ibadar watan Ramadan da bawa yake yi a lokacin azumi. To idan baka iya tsara waɗannan gaɓoɓin ba, da manzon Allah ya ce duk wanda bai bar magana ta ƙarya ba da shaidar zur da kuma maganganu na banza, Allah bai buƙatar azumin shi. Da haka idan baka iya tsare bakinka tun yanzu ba, baka iya tsare kunnuwanka tun yanzu ba, baka iya tsare idanunka tun yanzu ba, to idan Ramadan ya zo kuma haka za ka saki idanunka da harshenka da kunnuwanka su ci gaba da rayuwa yadda suke rayuwa kafin watan Ramadan. Abin da kake sauraro na haramun da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe su za ka ci gaba da sauraro a watan Ramadan. Abin da kake kallo na rashin kyautawa, na batsa da fitsara da abubuwan da bai kamata ba, da fina-finai da kuma series da kake bibiya, haka har yanzu in Ramadan ɗin ya zo su za ka ci gaba da bi, ka ci gaba da kallon su, saboda baka saba ma idan ka kame shi daga waɗannan abubuwan kafin Ramadan ya zo ba. Haka kuma abin da ya shafi harshe na magana da za ka rinka magana, maganganun da ka saba da su, idan tun yanzu baka saba ma harshen ka maganganu na alkhairi ba, ka saman makanka lokuta na zikirin Allah, harshen ka ya fara sabawa, ya saba da zikiri, ya saba da karatun alkur'ani, ya saba da amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ya saba da faɗan alkhairi ko yaushe, to idan Ramadan fa ya zo, haka ne harshen zai ci gaba da abin da ya saba ba tare da an samu canji ba. Zai zama Ramadan ɗinka da kake yi shekara 10-20 da ya wuce, har yanzu dai irin shi kake yi babu bambanci, bai yi tasiri a rayuwarka ba gaba ɗaya, bai canza komai ba. Daga dole ana buƙatar a tsare waɗannan kafofin, ka kiyaye idanunka da kunnuwanka da kuma harshenka kafin zuwan watan Ramadan. Wayarka ka san me za ka saurara a jiki, me za ka kalla a jiki, maganganun da ka san me za ka faɗa a majalisa, a dandali, a cikin mutane, ka san me harshen da yake yawan maimaitawa domin ka samu shiga Ramadan a cikin shiri da tsari da kuma kiyaye gaɓoɓi cikakke irin azumin da Allah da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke so suka yarda da shi. Daga cikin abubuwan da ya kamata bawa ya shiri domin fuskantar watan Ramadan a kansu shine ka samu manufa. Menene manufar da kake so ka cimma a watan Ramadan? Idan Ramadan ɗin ya zo, ka yi ibada a cikin wannan watan, menene manufarka? Me kake so ka cimma a ƙarshen watan Ramadan wanda za a ce yanzu idan iya wannan abin na samu, na gama ribatar watan Ramadan? Dole ka samu makanka manufofi a cikin zuciyarka. Ka san saboda wace manufa kake so ka kai watan Ramadan. Dama akwai ibada a ciki, akwai ayyukan alkhairi, amma kai me kake so Ramadan ya yi maka a rayuwarka? Ana faɗa mana manufofi da yawa na Ramadan. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Daga cikin manufar farlanta azumin watan Ramadan shine samar da takawa ga bawa. Ka sama kanka manufa daga cikin manufofi na rayuwa. Ina so in na shiga watan Ramadan ba zan fita ba sai a sifar mai takawa, daga cikin masu takawa waɗanda Allah yake so ya yarda da su. Ka ɗaukar makanka wannan tsarin, domin manufar Ramadan ɗin shine samar da masu takawa, to ka sa kanka cewa kana cikin waɗanda za su zama masu takawa idan aka shiga makarantar Ramadan ta yaye ɗalibai, to za a yaye ni daga cikin masu takawa. Ka nemi duk wani abu da yake sa mutum ya zama mai takawa. Ka nemi menene sifofin almuttaqun waɗanda Allah ya sifanta su da su a cikin Alƙur'ani, ka ɗabi'anci da waɗannan ɗabi'u. Sannan bayan Ramadan ka auna ka gani shin kai mai takawa ne ko ba mai takawa ba ne. Ramadan ya yi tasiri a rayuwarka ka zama mai takawa ko bai yi tasiri a rayuwarka ka zama mai takawa ba. Ko dai irin azumin da ka saba na al'ada shekara da shekaru har yau dai shi ne kai kuma ya wuce ka sake komawa yadda kake. Wannan azumi ne wanda bai yi tasiri kwata-kwata ba a rayuwarka, ka sauke farilla, amma duk wasu manufofi da ake bukata na azumi babu a tattare da kai. Ka sa kanka daga cikin manufofin da kake so ka cimma a wannan Ramadan din, cewa kana so ka cimma manufar ka shiga cikin waɗanda Allah maɗaukacin sarki zai ‘yanta su daga wuta a wannan watan.
domin Allah madaukakin sarki manzo Allah ya ba mu labari cewa a kowace rana akwai adadin mutane da Allah yake yanta su daga wuta a cikin watan Ramadan. Ka samar ma kanka ya za ka yi kai ma ya zama kana ɗaya daga cikin waɗannan adadin mutanen da Allah zai yanta su daga wuta. A sa su a cikin list ɗin 'yan aljanna har abada. Ya zama yana daga cikin manufofinka a watan Ramadan. Sannan yana daga cikin manufofin kaiwa watan Ramadan shine ka sa ma kanka yana daga cikin manufofinka shine kana so ka dace da ibada a daren Lailatul Qadr. Wannan daren da Allah ya ce Lailatul Qadr khayrun min alf shahr. Tanazzalu al-mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Shin ka taɓa dacewa da wannan daren a rayuwarka ko baka taɓa dacewa da shi ba? Ba ka da tabbas, ba ka da masaniya. To ka samu manufarka a wannan Ramadan ɗin da kake fuskanta shine za ka samu ƙoƙarin iyakar iyawarka sai ka dace da yin ibada a wannan daren da Lailatul Qadr. Wannan yana daga cikin muhimman manufofi da ya kamata bawa ya sa ma zuciyar shi ya shiga watan Ramadan da su. Da sauran manufofi masu yawa na ayyuka na samun kusanci zuwa ga Allah da kuma wasu manufofin na samun alkhairi na duniya a wannan rayuwar, na samun wadata da arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan ka sa wa kanka daga cikin manufofinka shine za ka shiga cikin waɗanda saboda sanadiyar addu'arsu Allah zai kawo ma al'ummar da kake rayuwa agaji a cikinsu. Ka sa kai ma kana ƙoƙarin shiga cikin waɗanda saboda addu'o'insu Allah zai kawo ma al'umma agaji. Daga wannan zai sa ka tsaya tsayin daka. Duk wani lokaci da aka ce Allah yana karɓar addu'a, ka yi ma al'ummarka addu'a, ka yi ma ƙasarka addu'a, ka yi ma al'ummar da kake rayuwa a cikinsa addu'a saboda halin da al'umma suke ciki. Wannan yana daga cikin manufofi muhimmai da ya kamata ka sa a cikin zuciyarka. Da haka wannan kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya fuskanci watan Ramadan da su kenan, ba wai kawai kai tsaye ya ci gaba da harkokin shi ba, ya fuskanci watan Ramadan da tattali kawai na abinci. Ina zai samu shinkafa, ina zai samu kaza, ina zai samu gero, ina zai samu siga, ya zama wannan shi ne kawai manufarka a rayuwa, ya zama rayuwarka daidai da rayuwar dabbobi. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. kai ka ce shirin da muke yi shi watan Ramadan Allah ya tattare shi ne dan a ci kawai a cikin shi. Watan da Allah ya kawo shi dan mu kame daga ci da sha saboda lafiyar mu da addinin mu da zuciyar mu, amma kuma in kaga shirin da muke yi, shirin mu gaba ɗaya ya tattare ne akan abin da za mu ci da abin da za mu sha a watan Ramadan. Sai zama tunaninmu gaba ɗaya ya tashi daga manufar azumin zuwa ga kishiyar manufar azumin. Ba ma tattali sai na abinci, ba ma tattali sai na abin sha, ba ma tattali sai na abin da cikinmu zai ɗauka kawai, shi ne shirinmu. Ba mu da tattali na shirin da me ake fuskantar watan Ramadan. Da haka ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu tsaya mu fahimci cewa watan Ramadan ɗin nan Allah ya ba mu shi ne saboda wata manufa da hikima, kuma mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan hikimar da Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu a watan Ramadan da ita. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da girman zatin shi da sarkin sunayen shi ya riskar da mu ga wannan wata mai alfarma, ya kuma datar da mu da ayyukan alkhairi a cikin wannan wata, ya kuma karɓa mana ayyukanmu, ya yaye mana waɗannan musibu da bala'o'i da muke fuskanta a wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya, ya shiryar da shugabanninmu, ya ɗora su akan hanya madaidaiciya, ya datar da su zuwa ga abin da yake so ya yarda. Alhamdulillah wa huwa bil hamdi jadir. بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أحمده سبحانه وأشكره أعطى الجزيل ومنح الوفير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تنزه عن الشبيه والنظير، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين وقدوة للعاملين وحجة للسالكين ومحجة للسالكين،
وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما إلى يوم المزيد. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإنها خير زاد، واستيقظوا من الغفلة، فإن المهلة قصيرة والارتحال قريب. فما أسرع حموم الآجال وانقطاع الآمال، وما أسرع الانتقال إلى دار المجازات على الأعمال. أيها المسلمون، نحن على موعد قريب مجيئه، ودنا طلوع فجره، ولاح في الأفق رسمه، وشرعت الأفواه تلهج باسمه. موعد قدومه قدوم للخير، وحضوره حضور للبركة، وإقباله إقبال لليمن والمسرات. ألا وهو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. عباد الله، إن لله عز وجل في أيام الدهر نفحات، فمن تعرض لها يوشك أن تصيبه نفحة فلا يشقى بعدها أبدا. فالذكي العاقل هو الذي يستغل فرصة رمضان ليتعرض له نفحات الرحمن، والشقي الغافل هو من تفوت عليه مواسم النفحات والخيرات مشتغلا بالملذات والشهوات، معرضا عن الاستعداد للتقرب إلى الديان. أيها المسلمون، إن شهر رمضان ليس شهر البذر والسقي، بل هو شهر حصاد الثمار. كما قيل إن رجب شهر البذر، وشعبان شهر السقي، ورمضان هو شهر الحصاد. شهر رمضان عباد الله ليس شهر التجهيز والاستعداد، بل هو شهر الإنجاز ورؤية النتائج. ليس رمضان شهر التمرين والتسخين، بل هو شهر الفوز بالأهداف. رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ظل سحاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول ما تسمعون وأستغفره تعالى لي ولكم فاستغفروه، إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله مدبر الليالي والأيام، ومصرف الشهور والأعوام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المتفرد بالعظمة والتدبير والبقاء والدوام، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أفضل الأنام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما إلى يوم اللقاء. أما بعد، فاعلموا عباد الله أنه لا بد من الاستعداد لشهر رمضان قبل دخوله، حتى لا تعاقب بالتثبط عن أفعال الخير. ومن أفضل ما يستقبل به شهر رمضان التوبة الصادقة إلى رب البريات، ومنها الدعاء والتضرع لله رب العالمين. فمن منا عباد الله يضمن على نفسه بلوغ رمضان، ومن منا يضمن على نفسه التوفيق في رمضان، فالأمر كله بيد الله، لكنه سميع قريب مجيب. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ثالثا، ترك الكسل والتسويف.
فهي آفة عظيمة وعائق من عوائق السير إلى رب البريات. قال عليه الصلاة والسلام: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. ورابعا الاستعداد بالطاعات، فمن أراد أن يدخل رمضان بهمة عالية فلا بد من تمارين يتروض فيها نفسه فتتعود على الطاعة وتألفها. فابدأ بالصيام وقراءة القرآن والقيام لتتعود عليها قبل رمضان. خامسا احفظ سمعك وبصرك ولسانك ولا تكف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. سادسا تحديد الأهداف كحصول التقوى وغفران الذنوب وقيام ليلة القدر وغيرها من الأهداف السامية. عباد الله، فصلوا على الهادي ضحى وعشية قعودا قياما في الربا والمساجد. عليك صلاة الله يا خير ناصح ويا خير مبعوث ويا خير وافد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا لعمل صالح فيه وتقبله منا برحمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم أمنا وأمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا واجعل عمله في رضاك برحمتك يا أكرم الأكرمين ويا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.